ba zai yi kamar ka ba har abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Da sunan al'ali zan wake aliyu madogara, su bani ni hikima da basira in yaba haidara. Kar na tsaya jiran komai ka ɗaga ni in ciccira, ba ƙarfi garan da dabara a rabu ina kirar abada. Sallah alaga a wuri zati buwayar talikai, mai girman da ba wani wanda ya san shi da kai, wanda ya mai da arna baki ɗai sa'awa kai, shine wanda Allah dan shi kai yotin da kai har abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Zan tafi gun Imamu Ali ban ce a raka ni ba, tunda san Husaini suna nan ba wani fargaba. Komai na biɗa a gare su ba saƙi su bani ba, ya mawalati na Fadima ki sare sawun gaba har abada. Sansun hallara kaifi na waliyan rabbana, ta baka bala'i ya abul a fasa habibuna. Gausin laya aisin gali ina daɗa jinjina, barhama nake nufi royin da ya suka karunar abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Yawa ciku ya guri kuma ya fama da mu, ai mana afuwa halara ta Imamu kuje da mu. Baba ta Hamidu lamarin mu kana ta kula da mu, ya malam Kabir kai ne karfin mu babu muwar abada. Salamu ala Ali dodon arina ya fajirai, sallamar bai girma a gaban sarkin attajirai. Da famin Ali a yabanka na zamto gagarai, a ganna abandi ka tsare ni da kaidin mun kirai har abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Bawa ne Ali ba irin bayi ba ku dai sani, ya zarce mukamai ba tun yanzu ba tuntuni. Wane ne yake da larura zo ga magani, ƙaunar su Imamu na buɗe idan rashin gani har abada. Wai wace martaba ce Imamu Ali bai hauta ba, sallar la'asar ta wuce Ali bai same ta ba, take aka yi umarni ranar bata faɗi ba. Wannan ɗan kaɗan ne cikin girman sa mu je gaba har abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Sai da ya samu sallar a daidai ba wata ɗimuwa, sai bayan ya idar ranar ta zamto faduwa. Wannan martaba ta Imam ta ƙaran nutsuwa, Sayyidina Ali ni da kai ka ƙaran shaƙuwa har abada. Sulke mai kwalkwali wannan kaya na Imamu ne, mai takofi zulfikar baki ni sai fullayi ne. Dodon kafurai mai sa su gudu nan take ne, ki gudu sa gudu wannan aiki na Imamu ne a abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Shi fa Imam Ali bautar gunki bai taɓa yin shi ba, ya tare mukamai bila adadin ba a san su ba. Ko ta ina ka gane Ali ba ka je karshen su ba, karatun jami'a ɗan Nazire ba zai ɗauke shi ba har abada. Aliyu madogara ban gane isar nan taka ba, ina ta tafakkuri
haƙuri cikin ka amsar ban same ta ba. Gaban haske Imamu Ali na kira maka martaba. In kai lamani wallahi ba za na wuya ta bar abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Sanda nake maka ya Imamu ban gane shi ba. Komai zan yi in babu kai ba na iya yin shi ba. Ibada babu kai Allah ba zai karɓe ta ba. Imama Ali ce ne da ni in je ba fargabar abada. Fahimta ta da kai Haidara ina ma zan faɗa. Da al'umma sun rike ka babu batun rada. Ƙara zuba min baitoci naka kamar gyaɗa. In saka wancan har da wancan duka na cakuɗa har abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Babul ilimi ne ba a dosa gun shugaba. Sai an zo ta ƙofa Imama Ali ja gaba. In ba a zo gidan Haidara ma ba a same shi ba. Ku bar yin hasada ga Aliyu uwar mu uwa uba har abada. Duk mai son ganin annabi zauna a gurin Ali. Ya ɗau sufar manzan Allah mai kyalkyali. Karkai tantama zancen nan bi da a hankali. Annabi ya zamo shugaban kowa haka ma Ali har abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Ja muka kai mu zakir Rabbu ba ma ki mu bi ka ba. Jirgin nuhu kowa ya bi ka ba zai tozarta ba. Shiryayye kake mai shirya ta bayi ja gaba. Shirya ni Imamu lamari na kai ta shigan gaba har abada. Fadawa ku sube kar aiwargi ga Imamuna. Ladabi ya zamu to dole ai a gaban muraduna. Bisa biyayya ce ga annabi da rasulina. Mai zargi akan mu da shi ya zamto dan zina har abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Kiran soyayya nake zama yana taɓa zuciya. Ina ta tunani gamo da kai dare ko safiya. Sai juyi nake yi jikina bani da lafiya. Akwai ka ta tausayi ya Imam ɗauke mun gajiyar abada. Abinda nake bukata sadauki kai mini arziki. Ka sanya hijabi ga masu min mu da sharrin baki. Ka hargitsa zuciyar maƙiyan makamai su tumaki. Ka sanya halitta sai ta kyara su tamkar jaki har abada. Sayyidina Ali Allah ba zai yi kamar ka ba har abada. Lindimi ga aminci a daɗa mana ko ba sa so. Wanken zuciyata da kanka ka sami ni soso. Dan albarkacin annabin nan wanda yana so. Wanda Ubangiji ka gana so sai